da ta hukunta waɗanda ke da hannu a kashe-kashen. Rahotanni na nuna nan ne gidansu babban yarinya ce. This is the house. Say boy, let us see this camera. Come. Ai ba sa jin wannan turancin. Hey, go mana, kai. Go. Shiga gidan nan kace ana sallama. Ay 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 ay. Oh yo yo yo. Ay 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 ay. Dai, zo nan zo. Zuwa. An ake ni kira Fatima. Okay, a tana ciki. Oh yo yo yo. Wala. Ay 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 ay. Na zuwa ka. An turo yaro ne kira ni a wuce. To je ki maza yanzu nan ki dawo. Ni ba ni tsere, but ina da weda, ban zuwa owere. Wa alaikum salam, ka ganta babban yarinya. Lafiya kalau. Wannan da kike gani, wannan ba Allah da kike gani, to dan uwan Gaison ne daga America. America boy kenan, kin ganshi? Ya kike ganshi? Wannan da kike ganin sa babban gaye ne. Yanzu haka motocinsa suna nan a bakin hanya guda 88 daga America da kike ganin shi. Naira miliyan 20 yake rabawa. Yanzu ga nawa baki gani ba? A gaskiya na ka gani. Babban gaye ne. Gaskiya ka duba gashin kansa. Miliyan 20? Gaskiya bugayen nan bai kyau ba. Anya baran sa kayan yaron nan jajayen nan ba kuwa. Haba, ai dole ko ka wannan gaya yayi shekara 80 aba wasa bai. Miliyan 20 din nan da ai dole a ci da mu. Baba. A'a, yau kuma ke ce baki gane kanin baban naki ba? Ki ganni fa, gaye. Ai ni ma na zo cin miliyan 20 din nan ne. Yayi gaye America, ai ina jin kwai. A'a. Ya kamanta zuli ne nake gani. Gaye America nan ne. America daga America. To ina zuwa. Abu da mayar gidan malam dan bana ne? Kwarai kuwa. To gaskiya kamata mu san ne. Da maka na jin Hausa ne. Normal ne ai ba za ki gane bane. Baba kana ganin bara mu buɗa ba kuwa? Ina bai da wani matsala. Babanta ne ba ganshi bane. Gaye ne fa. Ke kuma ya zaki je kina kula barayin kaji. Kina ganin shi nan barayin agwagi. Kuma ko sai ka fitar kananan kaya baba ai bai yi ba. To ai baki san me bane. Wallahi miliyan 20 din da suka ce din nan ne tsorata ni. Shi yasa kika ganna haka amma shige gida ba damuwa. Ya kuri. Ai miliyan 20 din ne ya tsorata ni. Kana ganin shi nan. Dinan nan yaro ne. Kana ganin shi ya tara wani gashi akan shi sai ka ce to zan jaki. Jiyan nan naji ana rikici da shi akan ya saci kayan jikin shi. Barawo ne. Ai da kuke gani amma ba kun zubar min da mutunci fa. Baba? Baba kuma kayan bol nawa ne kasa? Training nake. Bane yau training ne ai. Kan na bane. Wani gomi nake ba. Training ba. Wallahi. Shiga gida. Shikenan. Gida ko. Wannan da zuli yake ko jazuli ne na sani amma ai ko yanzu na dana rayuwar gayu. Ku yi subscribing channel namu domin samun comedy mu a kowane lokaci kuma ku danna wannan bell icon domin kowane lokaci ya dinga tunatar da ku comedy mu idan muka uploading nashi Arewa Official.